da lokaci ya fi adani, kuma a nuna naci ba so na zuciya. Ka nuna naci hakon ka za ya kai, tun da so ya sa karan sinare da kai, zanna hankali za ka cinye kwai, haɗi da kwai duwa bakin ka za ka kai, mai so gaman jini ba za ya faɗi ba. Nuna naci, ka nuna naci, nuna naci, nuna naci. Komai ka nuna naci, hakon ka za ya kai, tun da so ya sa karan sinare da kai, zanna hankali za ka cinye kwai, haɗi da kwai duwa bakin ka za ka kai, mai so gaman jini ba za ya faɗi ba. Tun daga yan lemu. To me kika yi masa? Wallahi ban kula sa ba, irin yan selfie din nan ne. Selfie kuma? To dan yankan kai ne? A'a mama, irin samarin nan ne masu bibiyan mata irin yan suwaga din nan. Mai kuma suwaga kuma? Da wani shirme irin naki. Shine kike wannan gudu sai ka ce wanda zai kama ki? Abin ne da ban tsoro. Kin ga yanda yake ta bina da kallo? Ke kuma ba kya son kallo? Ko? To dama tun ɗazuma muka yi magana da babanki yana ta faɗa ya ce aure zai miki. Aure kuma umma? Ina murna na gama jarabawa na, ina jiran sakamakon tafi babban makaranta na Kaduna. Ina jira ki tafi sakamako ki tafi makaranta. To shikenan. Ni dai kin san ba zan iya hana shi abin da ya niyya ba. In ya so ke idan ya zo mahaifin naki sai ki gaya masa. Ke umma kullum sai ki dinga goyon bayan baba, ba za ki goyi bayana ba. To ya zan yin goyi bayan ki? In ga wani miji na ni wato ko? Sai in goyi bayan ki saboda ni waya na to bai yi wannan kaurin ba tukunna. Banda zaki ce wani gaci-gacin banda zamani ma irin wannan na yara na yanzu. Ka Allah ya shirya mana.
fi adani kuma a nuna naci ba so na zuciya. Ka cinye kwai haɗi da kwai komai ka nuna naci hakon ka za ya kai tunda so ya sa karan sinare da kai yare zanna hankali yarinyar cin gata da kurjini ban ma san ta inda zan fara ba. To yanzu ya zan masa. Da zan kada mu saurare shi. Sai ki kalli sai inda yake. A'a. Zai ga kaman an yi masa wulaƙanci. Dama to me zamu mishi? Oh, kina nufin dama mu saurare shi ne? Da mu je mana mu ji me ya taho da shi. Ni ba da wannan lokacin. nuna naci ba so na zuciya. Hey! Nuna naci, ka nuna naci, nuna naci, nuna naci. Tunda so ya sa mata masu tsari irin naki dole su tsare mutuncin gida da kuma mutuncin kansu, idan kuma su basu haka ba sun yi watsi da bayar da Allah ya ba su. Da kwaiduwa baki da na san da cewa ban kai matsayin da ya kamata a cikin tsakin saurare ni ba, amma kuma na san Allah bai halicci zuciyarki da walakanta mutum ba. Na kuma gano haka ne daga kyakkyawar fuskar nan taki wata ta jefa ni irin halin da za ta iya jefa kowa. Amma dan Allah karki gale shi na ki hakuri ki gafarce ni. Kula da lokaci ya fi adani kuma a nuna naci ba so na zuciya. Mai so gaman jini ba za ya faɗi ba. Nuna naci, ka nuna naci, nuna naci. Sai mu je aiko? Za ta je. Naci. Zaune in baki wani labari ne. Ina jin ka. Antina, ina yarinyar nan na baki labari? Yau ma na ganta, duk da dai bata yi magana ba. Amma alamu yana nuna na fara taba mata zuciya ba. Kai har yau baka san halin mata ba. Idan har ta gane kana son ta, za ta ja ka ƙasa. Ni kuma zan yi amfani da nawa salon domin na nuna mata zafin so, na jawo ta cikin kuma na. Haka zo ka bar labari. Baki labarin ta fara sona ba? Ko kuma ka bar labarin ta maka fata-fata ba ta son ka ba? Awa yanti fata-fata ba kuma? Ai kamar yadda na san ba zan fada a gasar sabon jarumi ba, haka ba zan fada a wannan fagen ba. Kwarai kuwa. Kai,
yaron nan wai duk abin da nake mai dan ya ji baya son yariyar nan amma ƙara dausawa cikin soyayyar ta yake yi. Mai sunan mama, a wannan shekarun naki kamata ya ce kina gidan mijinki, amma kullum sai ki ringa yin magana cewar ke dai karatu. Na fi ki sanin mahimmancin karatun tunda ni ne na saki. Ni na san dalilin da yasa nake son aurar da ke. Kuma ina tambaye ki shin kina da wanda kike so ne? To, wai ke me yasa ana miki magana ne kike sun da kai ba za ki bada amsa ba? Mata zile. Uwata, ni ba zan miki auren dole ba. Ki fatar da wani yaga kina so. In aura miki. Kina ji abin da na gaya miki? To baba. Haba malam. Wannan lallabatin da kake yi ba. Kake ta lallaba ta kake nuna mata cewa ba za ka matsa ba. Kana ganin kana ma wannan lallaba ta ba za ta dauki zancen nan fa ba da muhimmanci ba kake maganar nan ba. Ka tasire. Ke na san ke kika haifi yarinyar nan. Kuma ke zaune da ita. Amma ni na fi ki fahimtar ta. To, take kai sunan mahaifiyarka ne shi isa. To ke kin ga laifi na? A'a, wallahi ban ga laifin ka ba. Ni ma ta mahaifiyar ta girma mata. Ina abin da dinta. Bari ta shinka maka abincin ka. Allah miki albarka. To amin. Ai na ku gode da wannan albarka da ake ta samu. Ban da wata mafita illa in ba abin da baba na ya faɗa mu. Ke gashi ba kula samari kike ba. Ko za ki fara ne yanzu? Ba wani kula samari. Kawai dai ina ji a jikina akwai wani hasken saurayi da zai sace ni. To ai kuma gashi yau bai zo ba. Ba kenan? Ha? Shi hazikin mana. Ko kina nufin ban gano ki bane? Kai dan lawari. An gaya miki abin da nake nufi kenan. Aya mu je. Dai tsami ma ce. Mai so gaman jini ba za ya faɗi. Mata masu matsayi da kyau dole su ja aji. Idan kuma suka yi watsi da hakan sun yi watsi da bayar da Allah ya ba su. Masu kyau su ake kira taurari. Amma ke wata ce. Kin zama fitila mai sheki a cikin fitilu. Idan kasancewar ki haka kin zama sarauniya, ya za ki ji idan ga ɗan sarki a gefen ki? Kada da cika ki da surutu, na barki lafiya. Hey dan samari. Kalamun ka sun yi tasiri a zuciyar da kake kuka. Nuna naci, ka nuna naci, nuna naci, nuna naci. Gaskiya kana da sa'a fa, domin kai ne mutum na farko. Ka zo a daidai lokacin da ya dace. Kina nufin ki ce a kaina kika taɓa yin soyayya? Ban taɓa kula kowane saurayi ba. Asali ma dai ina tsoron maza. Allah sarki, ni kuma kin ga na taɓa yin soyayya amma sau ɗaya. Za ka iya bani labari? Zan iya baki labari, amma ba wani mai tsayi ba. Satin 3 da ita ta rasu. Ciwo ta yi? Ganuwa ne ba ta sona, shine na kashe ta. Ka kashe ta? Ke mai kyau, ba fa yarinyar na kashe ba, soyayyar ta na kashe. Saboda ni a tsari na, tunda ba na son ta to ta mutu. Gaskiya ka tsinka min 'ya'yan hanji na. To Allah ya sa ni ma kar ka kashe ni.
ki kashe ni dai dan ranar da na fara ganin ki da kin ce ba kiya so na ai zuwa zan jefa kaina a cikin masai. Na baki dariya ko? Daɗin baki ka bani. Ko? Hai yan mata. Hey dan saurari. In har da gaske kake yi ya kamata ka turo yan gidanku su zo gidanmu domin a tattauna maganar manya. Da gaske? Karki sanin kasa sukuni yau. In za ka tsaya kai karatu ya kamata ka tsaya kai. Abanti. Ba fa auren nan za a yi ba fa yanzu. Kawai dai za a je a yi magana ne saboda kar su dauke ni magareci. Su san da gaske nake. Sam, kar ka so mu faɗin haka. Ni dai zan baka shawara. Ka tsaya kai karatu. Jiya mu yi magana da yayanka akan zai mai da kai babban makarantar na Kaduna. A can za ka ci gaba da karatunka. Abanti. Amma zan zama mara kirki mara cika alƙawari a wurin Mina. Ni ne mutum na farko da na shiga na karya mata zuciya. Kina so ta dauke ni mai yaudari ne? Haba dan saurayi, ni ma da wasa nake maka. Da gaske? Amma har kin sa zuciya ta caka wallahi. Ai ni ina son karyan aure. Yayanka kaɗai ne baya so, ya fi son kai makaranta saboda yana son ka zama babban mutum irin shi. Abanti. Ai zan iya haɗa guda biyu. Ina kula da matata kuma in ci gaba da karatu na tunda ita ma karatu take. Kana nufin ko da ka aure ta zaka bar ta yi karatu? Idan tana da sha'awar hakan me zai hana? To shi ke ba matsala. Ni da Allah da zamu yi da shi. Kai, na gode an Allah ya kara miki lafiya. To shi ke ka dawo. Bari in je da ko wani abu. To shi ke. Shi fa tsiyar fa talaka kenan duk sanda aka ce mai kuɗi ya zo neman wani abu wansa inda ka san wani zai ba mu wani wata tsiya. To ka sani ko wani abu yake? Ayo ko me yake da kai yanzu dan Allah an banda abinka wanda yake zama a cikin gidan nan ka ce masa talaka. Wannan gidan haya ne ba gidansa bane fa. To ko ma gidan haya ne duk wanda yake biyan kuɗi masu yawa gidan ai masu yawa yake biya. Ma'aikatarsa ce take biya masa ba shi yake biya ba. Kai sai kuma kai. Ba shi yake biya ba da shi yake biya da tuni ya fito ya san darajar mutane. To ka sani ko ka bari wataƙila wani abu ne yake. Allah ya tuba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hakan ku. Yau barka dai. Lafiya. Mallah. Don Allah ku yi haƙuri ina makewayi ne. A babu matsala. Shi ne sallama. Na. Ina fatan dai ka gane mu ba? Ƙwarai kuwa ba ku ne iyayen Umar ba? Gaskiya ne. Ai da man ina sane da zuwan ku. Ni ne Alhaji Mudi shi kuma Alhaji Bala. Mu ne. Na'am. To ba tare da bata lokaci ba ka san shi sha'ani na rayuwa. Sai kaga Allah ya haɗa ka da mutumin da za ku ci arziki tare. To wannan dai arziki ne muka zo ma da shi dan muka zo ma da shi. Tunda shi kanin alhajin shi kaga shi ke son yar wajenka. Haka kakarka ta yanke saka idan har aka yi da aka yi abin nan ka ba mu haɗin kai to ko shi wannan gidan ma kaga za ka fita daga nan a sama ma gidan da za a kera maka ko da mai hawa ɗaya ne ko mai bene ne ko flat ne. Me haka? To ya an zo magana aure kana magana wani gida. A zahirin gaskiya dai ni ne waliyin yaro. Ni ne yaro. A hannuna yake tun yana yaro. So shi ne mana magana da neman auren shi shine ce to bari in dauko wannan abokina ne ko ce amini na ne sosai. Muna yara. Gaskiya ne. Aka sha mu tare muka girma tare. Alhaji wannan ya bar wajen nan in dai kana son mai magana da kai. Mudi yana. To shike. Wannan ne shirme ne da Allah da. To a na dawo ai dai ba ta kai ba kun fa ina nan dai. Kullum kuma in gaya maka Alhaji middin wannan yana nan wajen ba zan saurare ka ba kuma ba zan saurari abin da za ka gaya ba. Bai kamata ka ɗauki maka abin da za ka ba. Dole ne ɗauka da dole kuma dai na yi baci. Salamu alaikum. Shi sa aka ce harka an da talaka za a yi to sai dai a hankali. Kai da aka zo za a taimaka yarka a nemi arziki ka nemi arziki ba mu muka zo neman arzikin nan ba kai za mu nema wa arzikin nan. Ni ba wanda zai taimaka min. Taimako ina neman sa ne wajen ubangijin da ya halicce ni. Mana kada ka ɗauki abin da zafi mana kada ka jahilci abin mana. Ni za ka dubaya ka ce da ni jahili to kai ne bakin jahili da kiki kuma ka ji ko au alhajin ni shi ya gaya magana talaka ba kai mutunci ba gaskiya talaka ya mu zo ma da harka ta arziki kuma ka rika zagin alhaji ka ga tsaya da Allah ka bari in dau hukunci magana ake ta fahimtar juna ba magana ne wai ta zage ko wata bakan magana ba me kawo magana an ce maka jahili yaron nan fa kani na ne kuma shi ya turo mu gidan nan dan a nema masa auren yarka
so idan ma bai aure ta ba akwai mata da yawa da zai aura kawai babu mace wallahi ba za mu mun ba su auren yan ta dole ne tallama karshen tallama mutum da Allah mutum da Allah ba tallata ke ba idan ma kun fasa menene zo mutum da ita ma ai Allah zai ba ta wani ko da zai yi zagi kuma Allah zai ba ta wani mutum da Allah muje kudin me kudin banza nace kudin banza kun isa kyale shi ya karaso in nuna masa tsohon training ne ni ya zo mana shashashai jahilai haku dube ka wai me ka dana mana ka shiga mota mutum mana kuma ba zan bada yabba kada Allah ya sa ka bayar ka ba zan bayar ba in arziki Allah ne bai ba wa kai ne kamana ka zo in kai sa ka shigo mana shashashai ka shigo mana kuma ya ta bata abun nan ba ko ba zan bayar ba shashashai kuma ai kai ma ka san yan tallan ahon gayyan na iya gayyan banza ta karɓar idan dai ni ubanki kuma in dai ni ne mahaifinki ki fita daga sabgar wannan yaron ba ke ba shi kada in sake jin kin sadu da shi ko a hanya ne kin ji na gaya miki saboda irin cin mutuncin suke mu zirai ke zama shaida a wannan magana irin cin mutuncin da wa'annan yaran suka yi ko kuma wa'annan mutanen suka yi mu ba zan taba hada nasaba ta da ni da su ba sam kuma kin ji na gaya miki Allah ya san ji labarin kin haɗu shi ko a hanya ne diga ina zan yi miki ya lafiya kyanga kakki ji haushin mahaifinki kakki ji zafinsa saboda gaskiya ba su da mutunci irin wulakancin da suka yi masa kin gani ba zai ji daɗi ba amma ina so in shaida miki kada ki yadda zuciyarki ta rinjaye ki zubar da mutuncin mahaifinki a idansu kina ji ki yi haƙuri ki yi addu'a Allah ya zaba miki mafi alheri saboda kin ga shi wa'annan din ma da kika samu ai biki san za su zo ba Allah ne ya kawo su kuma yanzu ma haka Allah sai ya kawo miki wanda ya fi shi ki yi haƙuri ki bar wa Allah ikonsa kuma muna nan muna taya ki da addu'a Allah ya fi zaɓi abin da ya fi alheri kina ji kan ko dan ban ga abin da zai sa a yi irin wannan abu haka an faro abu tun daga haka kuma aikin gani abu ya lalace Umar ka tura mu gidan mutumin nan ya ci mana mutunci ya zama mana da mutunci saboda shi bai san arziki ba shawarar da zan yi baka shine anan ka je gaskiya ka nemi wata tsakani da Allah gaskiya aba yaya dan Allah kai hakuri wallahi idan kai haka Mina za ta shiga cikin wani hali to ta mutu mana in ta mutu kai kuma sai ka narke ko kuma kai me ni dai na gaya maka wallahi muddin kuma ka dage akan cewa sai ka aure ta to wallahi sai da ni da kai mu da hanya haba anti ki sa baki ma me zan ce masa ka riga ka fi kowa sanin halinsa kawai ni dai in dai zan baka shawara ka ji kawai ka haƙura da ita ka rabu da ita to amma anti sai ba wannan magana ya kamata ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki. Minat idan kika yi haka ba kiwo zuciya ta adalci ba. Na yi miki wani abu ne? Umar ba kai min laifin komai ba in har na ce ka min laifi. Ban ma zuciya na adalci ba amma dan Allah dan Annabi ina so ka janye maganar soyayya da ke tsakanina da kai. Amma Minat me yasa kake faɗa haka? In kika yi haka ba ki bin adalci ba. A cikin alƙawarrukan da muka yi da ki na saba miki koda guda ɗaya. A'a Umar, wannan tsayuwar ma da na yi da kai, na saba wa maganar mahaifina domin babana ya ce mu kar na sake tsayuwa da kai. Minat,
wannan abin da ya faru tsakanin su daban ne. Dakata Umar, abin da ya shafi iyayena ya shafi ni. Haba Umar, me yasa ba za ka fahimce ni ba? In har san da kake min da gaske ne. Dan Allah ka kare maganar soyayya. Dan Allah. Kula da lokaci ya fi adani, kuma a nuna naci ba so na zuciya. Komai ka nuna naci hakon ka za ya kai. Tunda so ya sa karan sinare da kai, zanna hankali za ka cinye kwai, haɗi da kwai duwa bakin ka za ka kai. Mai so gaman jini ba za ya faɗi ba. Nuna naci, ka nuna naci, nuna naci, ɓoye da fili baka ji kunya ba. Me haka? Me kake so ka nuna Umar? Kai baka kishin dan uwanka? Baka tausayinsa? Ko ku baka ganin dukkanin wani ɗawainiya a kanka ya ɗauke? Amma duk da haka kake so ka watsa masa kasa ido? Ba zan taɓa watsawa ya kasa ido ba. Kawai dai ina so in bar garin nan. Saboda an raba ka da yarinya shine kake son ka bar gari. Haba anti, ki ma fa kin san me zafin so, kuma kin riga na ɗanɗanarsa. Ina so kawai daidai ni salame ne saboda zuciyata ta samu nutsuwa, hakan kuma zai sa na cikawa yayi alƙawarinsa. Ni dai dan Allah ki min wannan alƙawari, ki min wannan taimakon, kada zuciyata ta ƙone. Nana, ka so yadda muka girma tare, muka yi karatu tare, ya zama ɗan Umar ne kaɗai zai raba ni da ke. Gaminat, dan Allah ki daina kuka. Komai yayi farko zai yi ƙarshe. Ina ji a jikina wani lokaci. Dakata Nana. Babu lokaci, na san na rabu da Umar. Ina so in baki sako. Duk daren daɗewa in kika haɗu da Umar, ki faɗa masa da shi zan rayu. Da shi zan mutu. Yanzu yaushe za ki tafi Kaduna? Insha Allah yau nake sa zan tafi. Dan Allah, dan Annabi. Ki riƙe alƙawari. Sana a cikin addu'anki. Ni na tafarki da mu. Ai ba zan taɓa daina miki addu'a ba a rayuwata. Na gode. Allah saka da alƙawari. Sai wata rana. Nina. Fatan za ku yi min aikin gafara. Sarki ba komai Minat. Sannan za ku yi min addu'ar dacewa akan abin da ba. Mina, addu'a kullum yi miki ake yi. In Allah yadda lafiya za ki gama. Ki je lafiya, ki da lafiya, a gama karatu lafiya. Kin ji kam ko? Allah kuma ya miki albarka. Allah kuma ya bada basira. Allah ya kara miki ɗaukaka. Kin ji? Mu je mu mota yana jiran mu. To shikenan Mina. Haba Mina, ba a kuka fa in za a yi tafiya. Ki daina kuka, kuka me ne haka? Allah zai sauke ku lafiya, kin ji? Ya haƙuri. Ki daina kuka, Allah ya kiyaye.
Allah ya kai ku lafiya da ke lafiya. Ke ki zo mu tafi. Me mota yana jiran mu. Hau ba kake damu kawai na haka yi dama kawai da ci soyayya. Gaskiya dabarar nan naka ta yi. To dama kai ka san zafin so ne? Abin so. Baƙuwa ce, jiya ta zo makarantar nan. Kai da Allah. San ta ne? A'a, 'yar uwata ce. Karka damu. Da kin haka da na ji daɗi wallahi. To karka damu. Umar ga takardar makarantar ka ta fito ta Kaduna. Baka da matsalan komai gabaki ɗaya mun riga mun yi magana da gogo ta Kaduna. Na riga na mata bayanin kuma in ka je gidanta a can zaka tare. Ita ma ɗanta Abdul makarantar da yake yi can tare za ku ci gaba da yi. Ko? Ai shi kenan. Na san ba zai taɓa zama bako ba. Tun daga ka ga ɗan uwanka. Dan Allah Umar, ka mai da hankali. Ina son ka ba mu Umar ɗakunya. Shikenan na gode. Baka da wani matsala idan kana buƙatar wani abu ne kai mata bayani sai ta yi mun bayani saboda ka kada lokaci guda don gobe da safe za ka ta yi. Ka shigo? Ta shiga. Ka ga hikimar nan ta yake. Wallahi to in ba haka bane sai a zo a jikin ina da kwanya ne ma ko wani lokacin. Haka ne. Allah. Ladi ta dan ladi. Kai dai ba ka rabuwa da su lai. A to me abin zuwa ya ce me da nazo le yake. Dan kuma can ma na ga kin takura na. Ni nan din da ka so kawai. To wancan din na wannan ne? Na abuke zama ne ta zo? Na karamin mijina ne wani irin abuke. Auto. Kai dan Kano, ya aka yi ne? Yau kenan ai daga gobe ni ma na zama dan garin ku. Kai, kan gobe zaka zo? Mutuna, ba na son zolaya ba gaskiya. Ba zolaya nake ba da gaske nake Allah. Ya mun gaskiya an zaka shigo. Gogo ba ta faɗa ma ba? Ba ka san ni muna makaranta. Amma idan ka shigo, ba ka labarin ta duniya ta shiga. Kai hankali da mata ba. To ba da sai na shigo din. A ba yanzu haka ma yana hada kaya ne. Hello? Okay.